mazaɓa ɗan zakara sai ɗan malik. Yanda tsaron nan ike neman igagare mu, to in Allah ya yarda na ci wannan kansila, duk mutanen ɗan zakara, mace da namiji, yaro da babba, au kabiran au sagiran, kowa ɗan sanda ɗaya, soja ɗaya. Ki kwantar da hankalinki, ki rabu da wannan tsami gayan. Yaya kamaki kansila na ƙaunaki, amma za ki tsaki wasa da damaki. Dattijo, kaga dan Allah ka je ka nemi zaurawa irin ka masu tarin yaya amma ka zo nan. Kaga ba fa ni take kulawa ba, honorable kansila take kulawa, ina gaya maka. Kuma kayan kansila ne, kayan kansila kuma ba na mai tsami bane ba. Ira gaye ne fa. Iran. Daga daɗe, wannan gudu da kaga ina yi, ka san mun taɓa shawara da kai. Na ce maka zan tafi mobile ka ce to dole in yi training. To ni kuma sai na ga ya kamata in fara training ɗin tun yanzu. Amma kana kallo na ina ba ciki na ya kulle. Na guda ko tsarki ba ma dan manafar uban ka ce. Kin san irin taron da za a yi a bikin ki kuwa? Shugaban ƙasa da kansa sai ya zo. Kinga mai kamfanin buwa zai zo, Dangote shi ma ya ce zai zo. To ni wannan abubuwa da kake yi ko wanda zai yi gwamna ma baya faɗan waɗannan irin abubuwa. Ballanta na kamsila. Inna baya wa kansila tsawa. Kamsilan fa. Kamsilan me? Sai inda ke ka. Duka? Mutumin da zai je gaban gwamna kinkirin kuma kici zaki da ke ni? Kai!